Idan za ku iya tunawa, a kwanakin baya ne aka saki bidiyon tsaraicin wasu daga cikin 'yan matan TikTok, wanda hakan ya haɗa har da jaruma Babiana. Yanzu dai haka, Babiana dai ta fito a fusace don mayarwa da Gfresh Alameen martani a kan cewa da ya yi da su shirya da Alfatar Borno, kuma a sakamakon Babiana tana zargin Alfatar Borno da haɗin bakinta a wajen sakar bidiyon tsaraicinta, wanda yanzu haka za ku ji abin da Babiana take faɗa da bakinta. Gfresh, na ji maganan da ka faɗa. A tunaninka abin nan da ya same ni, trauma ɗin nan da I went through, a tunaninka har ya wuce a wajena? Ka san da ya nake yin bacci kullum a ce wai ɗan uwanka musulmi shine zai maka cin mutunci, ya ci zarafin ka, ya yaɗa tsiraicinka a duniya kowa ya gani a matsayin ka na ya mace. Haba ka ce wai mutum wai ya yafe. Ban ce ita ta yaɗa ba, amma tana da hannu a ciki, kuma mafiya yawan wayanda suka ci mutunci na musulmai ne, kuma 'ya'ya mata. A tunaninka kamar ma mutum ya ji da trauma ɗin da ya going through daga ƙuruciyarsa. Ka san labarina ko ka san rayuwata, amma kawai mutum zai zo ya maka cin mutunci. Ka san ya nake rufe idona na yi bacci, Gfresh, sai na sha maganin bacci kafin nake yin bacci. An cuce ni amma na bawa Allah komai. Ina fitowa in yi dariya da ku, amma ba ku san me yake damuna a cikin raina ba. Da ɗan garuwa, da kowane irin mutum, aljani, waye. Duk an gama yaɗa tsiraicinka, kowa ya gama gani. Kuma abin da yake min ciwo me na musu haka a rayuwata, magana ce ta fatar baki. Me yasa ba za ka rama ba? Na zage ka sai ka rama, amma sai ka ci mutunci na, ka ci zarafi na haraka. Kuma wai ka ce wai ka isa da mu, wai mu zo mu yafe. Wannan shari'ar Allah ne kai zai iya yin ta. Allah da ka gani baya bacci, kuma ya san karatun kurma, kuma ya san ko ban fito na yi magana ba, abin nan yana damuna sosai a cikin raina. Bayan Babiana ta saki wannan bidiyon, Gfresh ya maida mata da martani a ƙasan comment section ɗinta, inda yake cewa, "I'm very sorry, I will meet you today, we will talk, I'm very sorry." Abinda dai Gfresh ya maida da Babiana martani kenan, wanda hakan yana nuna cewa yana mai bata haƙuri, kuma insha Allahu yau zai samu su haɗu domin su yi magana. Shin me ra'ayinku akan wannan magana da Queen of Update ta fito tana yi? Ku ajiye mana a comment section. Hausa Tracks taku ce.